nake wannan mai ne na saka kadan so wannan hanta ta ce da albasa sai dan jiki ya ku kuna da gani so sai ki zuba kori Zaki zuba spices naki kumi bai kuma soro to yanzu sai ki rufe mu ba shi minti biyu a bayan ki ji sai mu buɗe to yan kina da tsagaggen kayan miya kamar a taro da tumatir sai ki zuba kaɗan kuna gani dai sai mu ƙara rufewa mu ba su minti biyu again So zan dan kara kori anan na zuba kori so wannan na haɗa tafarnuwa ne da ɗan kurin tattasai kaɗan sannan sai masu ga su nan na zuba da magi so yanzu dan zuba vegetable oil ɗin kun ga kamar yadda na zuba so after all that wannan dankali ne na dafa so zan zuba shi ni dafa dankali nake ko zan sa a miya ko a jollof sai na dan cira yashi sai na zuba to kun gani yanzu ƙanshin tafarnuwa ya daure ko ina a kicin so sai mu rufe shi mu rage wutan kuma za mu ba su kusan minti goma tukunna so ga miyan mu nan tayi mun gama sai a ci lafiya ina son wannan abin da nake yi na hanta ina son sa wallahi so ga shi nan kun gani